mutuwa ba Allah ke ɗorawa. Sai ku fahimci idan ta zo shi ne ke yayewa. Salati ne zan yi wa ma'aiki, na yi godiyar rabbi a zuciya da baki. Kan na shiga labari mai kamar mafarki da ya fara a cikin Ramadani babu shakka. Barka da zuwa mu maki marhaba da lale, kin biya mahasin cuta ba mutuwa ba. Tarihin mahasin ya kai a mishi wake, baza shi dan jama'a masu koke-koke su fahimci sha'anin Allah da girma yake. Yarda ya yi nufi haka sai babu shawarar ka. So gaman jini ne ba a yinsa da wasa, karamin dalili shi yake yin sanadinsa. Ibrahim narku ta san ban manta sa, shi ya zan dalilin haduwa mai albarka. Barka da zuwa mu maki marhaba da lale, kin biya mahasin cuta ba mutuwa ba. Wata mana studio sai ya fara cewa akwai wata yarinya mai halin yabawa, haka bangaren sura ta zama kyakkyawa. Shiga hirar sai dai ya sani kuka. Sai ya ce larura ce ta samu mahasi, da rashin gani in ka ji karkai wasu wasi. Daga jin hakan take da ja wani amfasi, zuciya ta ɗauki mugubi ni dai na kai ka. Barka da zuwa mu maki marhaba da lale, kin biya mahasin cuta ba mutuwa ba. Na tambayi sunanta isan ya faɗa min, na tambayi nomba take ya rubuta min. Muka gaisa na ce alfarma za ta yi min, ta tambayi alfarmar mai sai na ce haka. Masoya, dan kuwa ina san ki da kauna da gaskiya. Sai ta ce da ni ba komai tana dariya, muka dan yi zance na kankanin dakika. Barka da zuwa mu maki marhaba da lale, kin biya mahasin cuta ba mutuwa ba. Wata ran isan ya zo shago ya iske ni, bayan mun gaisa na ce da shi ya raka ni. Na ga wacce raina kullum yake tunani, da zuwa a balansu sukan manna masauka. Bayan mun gaisa ne sai na tambaye ta ko kin gane ni, dan na ji ta bakinta. Amsar da ta banta ke ta kara bin santa, na fahimci ta san ni ne ba wani shakka. Barka da zuwa mu maki marhaba da lale, kin biya mahasin cuta ba mutuwa ba. A nan muka kara wa junanmu bayani, yanayin kalamanta
zan